Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna sauraron shirye-shirye daga sashen mai suna Mankal TV. Har ila yau, a yau ne za ku ji abin da ya sa 'yan Boko Haram suke miƙa wuya ga hukumar MNJTF. Ku biyo mu ku sha labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe kamar haka, sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun duka shirye-shiryenmu akai-akai. Wasu daga cikin tubabbun 'yan Boko Haram sun bayyana dalilin da ya sa suka miƙa wuya ga sojoji. Cewar hukumar 'yan ta'addar sun ce sun rashin kafuwar daular musulunci, ƙabilanci da rikicin shugabanci ne ya sa suka tuba. 'Yan ta'addan sun kuma ce sun gano cewa shekaru ɗinsu yake yi kuma bakar wahala suke sha. Haka yawan rikicin shugabanci, ƙabilanci da rashin nasarar kafa daular musulunci da ƙungiyoyin Boko Haram da wata ƙungiya suka gaza yi ne dalilin da ya sa mambobinsu ke miƙa wuya a cewar sojojin haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa wadda ta fitar ranar Juma'a. Ƙungiyar ta ce 'yan ta'addan guda 47 ne suka ajiye makamansu suka miƙa wuya ga sojojinta da ke tafkin Chadi da kewaye. Timothy da ke magana da yawun ƙungiyar da ke ND Jamena cikin wata sanarwar ya ce 'yan ta'addan 9 ne da iyalansu suka miƙa wuya. Sojojin Sector 1 ta MNJTF ya ce ɗaya daga cikin 'yan ta'addan da ya amsa cewa yana cikin waɗanda suka kai hari a banki a Port Harcourt, Gambarau, Nimala, New Mati cikin Gudu da wasu wuraren. Ya bayyana damuwarsa kan rashin nasara a jihadin. Mr. Antiga mai mukamin Colonel ya ambaci cewa ɗan ta'addan da ya miƙa wuya ya ce sun gaza yin nasara saboda rikicin shugabanci da kwaɗayin abin duniya. Sun faɗa mana cewa yaudarar mu ake, kuma gwamnatin kafirai na cutar mu, amma ban ga wani bambanci tsakanin shekau da waɗanda yake suka ba. Kamar ma ya fi su lalacewa. Na fi jin daɗi a nan domin tun lokacin da muka fito daga daji ana ba mu abinci kuma ana kula da mu. Ƙungiyar haɗin gwiwa ta ce hukumomin tsaro da aka kafa domin kawo ƙarshen Boko Haram ta haɗa da sojojin daga Benin, Kamaru, Chadi, Nijar da Najeriya. kuma hedkwatan tana ND Jamena. A shekarar 2015, rundunar sojojin Najeriya ta kaddamar da atisayen Operation Safe Corridor domin kawar da tsauraran ra'ayoyi da sauya halayen waɗanda suka tuba daga ta'addancin. Hakanan 'yan ƙungiyar Boko Haram fiye da 2000 ne suka miƙa wuya a ƙarƙashin shirin tun ƙaddamar da shi. To 'yan uwa, idan kuna da wata shawara ko buƙatar bamu labari sai ku tuntuɓe mu a shafinmu na Mankal TV. Ci gaba da sauraron mu, kar ku manta ku danna mana subscribe.